Production. Ba ni wurin kwana sai da ruburuyi zai cin maka ba da hannuna ba wai a zuga ni don in rabu da ke. Ka zama matsaya babu kamar ka ne zan rayu da kai ba da hannuna ba wai a zuga ni ne in rabu da kai. Soyayya soyayya ina da ke ba matsatsi na duniya a rashin ki ne zan yi rashi na lafiya bayan ki babu diyar da zani waiwaya ruhin jiki ta gaban goshi gaba daya kin kalle da ni a so dole na ce da ke na gode ki mai da ni baki barin tufar jiki na ya kode kina tattala ni a soke zan tsaya wa matakin barbe adan jiki kaya ina da ke na more. Abinda ka ce min shi zan bi ko a gidanka da ni ma'ana aure zan ma ladabi na ake zamani gargajiya tushen adabi banda sukuni sam a cikin kaunar ka nake rububi da nan kaɗai ta gamsu kai ne da zuciya ta ki ashe ta gane ina da kai na kina kullawa ne barin ka ba ni ba muna nan a tare. Gamo inda sanda babu gara ke guda ce da kin kazarce tara mun yi nesa kar kuma yi ira gidan sarauta an kayo tamura sarauniya baki nake ya furta wuri guda tamkar jini da fata da ni da ke alaƙar mu ba a ɓata mun haɗa kai zagin wasu mun ka shuri.